maraicin hawaniya, tafi na auren masoyiya ya zamo dalili na shan wuya. Tafi na auren masoyiya shi ya sanya rauni a zuciya. Zafi na auren masoyiya ya wuce a fedan ka zuciya. Ranar da za ku yi rabo da juna dole ne ma jini ya hau. Kana gani babu yadda za ka yi a dole idanuwa su kau. Wallahi na yau sake da dama ba za ta dawo gare ni ba. Na sha wuya duniyar masoya kamar ba ma za a sunu ba. Daga abota abin ya fara kamar ba zai addabe mu ba. Wallahi har duniya ta kare ba za a mun so irin shi ba. Na tabbata duk rabo na kwado ba za ya hauro sama gaba. Tafi na auren masoyiya ya sanya rauni a zuciya. Jinin jikina da zuciyata ke tafasa kun ji tabbaci. Har ya wuce 100 digiri centigrade na yi tsokaci. Wallahi ko zan ga ajali na a yanzu sai na yi furci. Ke ce mafarki na zuciyata ban yi ganin faruwarsa ba. A duniyar so masoyiyata wallahi kin zama waliya. Ke ce idan kin ka bani zobe ba za na san fa'idarsa ba. Duka gazantar da nake kalla ba za ki ko tsangwame ni ba. Sai da na waye na zama rashi nake kiran ban fasan ki ba. Allah wadan ma irin halina da ban halarci gare ki ba. Tafi na auren masoyiya ya sanya rauni a zuciya. Har yanzu kaunar ki na raina ban sanya ranar barin ki ba. Inda da rai da rabu hakan ne zane jiran lokutan gaba. Idan ba ban mallake ki ba to ba nasara ban fahimta ba. To ki sani in fa ba da ke ba aure ba ma za na yi shi ba. Inda da so na a zuciyarki ba kyayi nisa ki bar ni ba.